amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi Allah gonina kai da ke son kira garde ni baiwa kasa na dan yungura ka tsare ni sirrin masu so na bara a dare da rana kasa na dan yungura auren amarya lokaci yayi yazo sama auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi baitin amarya dole ne za na kawo ko bai wuyarin sai ki daure amarya ladabi biyayya karki dan nuna sanya aure ibada karki dan juya baya lokacin ki ya zo sai ki manta da baya kin zama amarya lokaci baya ƙarya ki gode wa sarki rabbana shi ka komi auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi angon amarya ashiru dan amana baitin ka yazo dole ne za ka zauna na san ka sosai zo aboki na guna hakuri kawaiti na sani za ka nuna yau ka yi aure dole ne za ka sauya lamari na aure dole ne za a jure ki zama na aure dole ne za ku jure Allah ya kai mu lokaci ko da suna auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi iyayen amarya dole ne zan kira iyaye na ango lokaci bai jira Alhaji Usman baban amarya Alhaji Audu dole ne zan kira Alhaji mai tala lokaci bai jira Alhaji magaji gunka ne zan dira na gaida mai wani dukin zarta tsara na gaida gwaggwabara a auren amarya rikayyar ta taso lokaci baya ƙarya Alhaji Ibrahim ya zo da murna na gaida gwagwa Karime ta zo da murna ga gwaggwa Adama ta zo da murna ga inna Jinjiratu ta zo da murna da Jamila kewa kin zo da murna ga inna Rariyatu ga goggo Sare sun zo da murna auren amarya lokaci yayi nazo kai auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi abokai da ango dole ne zan kirawo ga excellency Abdul Malik namu ya zo da murna ga Shamsu doka zo da zurdan amana Musa na dan Dauda Bilyaminu Garba da Basiru Shima sun zo da murna auren amarya auren amarya lokaci yayi nazo ummi amarya ko na ce Fatima ashir ango zo taho jarumi Zayyana Audu wala sun zo da murna gamba sati da kira a auren amarya na kai da lura da Sabi'u yan amana Lukman Usaini ya zo da murna dan hajiya namu ya zo da murna yaro na malam ya zo da murna sai kamuwaya ya zo da murna ko da kamala'ata ya zo da murna cuta na moni ya zo da murna lasbon yana ta kira ya zo da murna dan Rabi'u damu ya zo da murna
gauru mashi na kira ya zo da murna na gaida kai mujahid a auren amarya Yusuf da Ibrahim sun zo da murna sun zo da murna Karibat na yi kira ta zo da murna Nafisat na yi kira ta zo da murna Maryama na yi kira ta zo da murna Zainaba Firdausi sun zo da murna su hailata ke na kira ki dan zo da sauri Auren amarya lokaci yayi na zo ummi amarya ko na ce Fatima Ashiru ango zo taho jarumi na gaida yayyen ango Sama'ila ga Shehu sun zo da murna an gaida Kalmiru ka zo da murna Abubakari namu ya zo da murna na gaida kai Habibu ka zo da murna Yahanat ga Zainab sun zo da murna na gaida Zabba'u ta zo da murna Habibatu yar kirki ta zo da murna Maryam da Fatimatu na gaida kowa Auren amarya lokaci yayi na zo ummi amarya ko na ce Fatima Ashiru ango zo taho jarumi kallai da ango su nake son kira Bashari da Baba Ali sun zo da murna na gaida Saifullahi ya zo da murna Lamidi injiniya na zo da baitin amarya Auren amarya lokaci yayi na zo Auren amarya Auren amarya Auren amarya lokaci yayi ya zo sama Auren amarya lokaci yayi na zo ummi amarya ko na ce Fatima Ashiru ango zo taho jarumi auren amarya lokaci yayi na zo ummi amarya ko na ce